Husaini Albato Dori yaro dan zamani na zo ni cikin garin Dizet ina muku Hasanas. Lokaci na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, lokaci na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, lokaci na yayi. Ku so ku na kalle ku zo na fahimce ku kuma dole na kalle ku. Da wa nake fada, da wa nake rada, ku ce da ni ba guda ko guda, ni ne wani guda, ni ne abun fadan a duka cikin gari da kuma ayari, ni ke da nazari a kowajen gari. Lokaci na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, lokaci na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, lokaci na yayi. Yes, I am the king, I am the leader of the rappers. Nobody can do something Ariana. Haka in na bar wajen ma ni ake faɗa kuma dole su faɗa dan na zama ban faɗa da ni ka san bana faɗa a kan rasu kan faɗa saboda ka san gwani ne ba ma sai ka faɗa ba ni ne. Lokaci na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, lokaci na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, lokaci na yayi. 100 written and that's especially another man put is another man pausing. The period is on that shall I go to win in the match. Na yayi yo, lokacin da zan je na cinye gasa yo, Husaini Albato Dori yaron da zamani take ci da shi. Yes, Lilusan. Yes, Lilusan. Yes. Shout out to my brother especially Hassan kaifi ne da kiɗa. Tace bidiyo ɗan fash. Yes, what am I fast ba ta darewa. Yes. Ina Husaini Albato Dori yaro dan zamani na zo cikin garin Dizet. Yes, Dauda.